BZ Production. Ta har jin daɗi nake zuciya ta amince alkawari na su hannuna ni da ita mu kasance mata miji hakan fata na yake rabbi ne shaida ta kauna ta gaskiya har raina nake so idan ya ɗari su gangar jiki fa ba ta jin sake sai na gane nufinta ashe kawai kallo na take ni zan yi mata so ya rufe idona ni ko kaɗan fa ban san laifi na ta ashe akwai wani kulli a zuciyar ta har da iyaye na ta sai daga baya na gane a ra'ayinsa sun cire zaɓi na ta cuta ta so an yi min hanyar da ni nake bi yau na bata ni na gani da idona komai ta ce da ni sai na ƙaryata. Amana ta ni ne ba zan yafe ba. Duniya ce dama wanda ka ba amana zai ci maka ban taɓa soyayya ba sai daga kanta amma ta yi min haka ni ko kaɗan ban yarda in wani ne ya ce za ta yi mutum fa ba ka iya na fawala wa mai kowa mai duka duk kokarin da nake yi akan ta yan uwa duk sun san haka wai ita ba ta kalla wannan mutum fa ya sanyan ciwo aka can ba